danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A ɓangaren Faduko da ya koma gida, sashin iyayen nasa ya nufa, sai da ya duba ƙaramin falo ya ga ba sa nan, sannan ya wuce babban falo. Zaune tadda iyayen nasa suna ganin shi suka ce, "Son, har ka dawo?" Hope dai ka sami shiga wajen yarinyar nan. Wani dariyar farin ciki ya yi, haɗe da ƙarasawa kujerar da mom ɗin shi take, ya ɗan kwantar da kanshi a jikinta, sannan ya ce, "Sosai ma kuwa mom." Ga ta mom ta haɗu, ai dad ya ganta, sosai, she just a flower, mom, I love her. Dad ɗin shi da ke zaune a kan ɗaya kujerar, dariya ya yi, ya ce, "Son, you are not shy your parents." Ƙara langwaɓe wuya ya yi a jikin mom ɗin shi, ya ce, "Come on dad, which can you shy? You are my parents." Shafa mai sumar kanshi mom ɗin shi take yi, ta ce, "Son kenan, to yaushe za a kawo min beautiful illo na ganta?" Fadi ya ce, "Very son mom, gobe zan je na ga parent nata, cause nan da 3 weeks nake so a yi bikin komai da komai." Dad ɗin shi dariya ya yi, ya ce, "Wow my son, you will be soon be a man." Dariya Fadi ya yi, ya ce, "Oh dad." Murmushi mom ta saki, ta ce, "Son, 3 weeks ya yi sauri fa, ba a yi bincike ba." Dad ya ce, "Wani bincike za a yi, tun da shi yaro ya ce yana so." Fadi ya ce, "Ato, I just love her." Sannan ya miƙe ya ce, "Dad, mom, good night, I love you." Sannan ya wuce daga sashin nasu, ya wuce nashi sashin, cike da farin ciki. Washe gari tun da sassafe, Kabir ya kawo musu ma'aikata da kuma fake iyaye, kowace sanye take da kayan bacci, don ko tashi ba su yi ba. Zuwan Kabir ne ya sa suka tashi. Tima doguwar rigar bacci ne a jikinta, mai shegen kyau, sai kuma gashin kanta da ta ɗaure shi da wani ƙaton ribon. Bin ma'aikatan sahasi suka yi da kallo, sannan Kabir ya gaya musu duk abin da za su yi, za kuma a biya kowannensu 50,000, tun da aikin sati 2 kawai za su yi. Sai da suka fita, sannan Kabir ya kalli Stima, ya ce, "Ga fake parent ɗin nan." Kallonsu suka kai gare su, matar fara ce jajir da ita, da alama buzuwa ce. Shi kuma dattijan irin baƙaƙen mutanen nan ne masu ƙaton ciki, saura kaɗan dariya ta suɓuce wa Tima don ƙaton cikin nashi abin dariya ne. Hasi ce ta fara magana, ta ce, "Shege Kabir, ka san kan tsiya, like daughter like mother, ka san ko babu wanda zai ga wannan ya ce ba ita ce mom ɗin madan Tima ba." Dariya su Dila suka yi, Tima ta ce, "Gaskiya Kabir ka san hannunka." Sannan Mina ta ce, "Ya sunan new parent ɗin namu?" Kabir ya ce, "Waka a bakin mai ita ya fi daɗi." Dattijuwar matar da Hausa bai gama riƙe bakinta ba, ta ce, "Suna na Tumba." A tare gaba ɗayansu suka ce, "Tumba, lallai sunan maman tamu akwai daɗi. Baban namu fa." Sai da ya wani numfashi sannan ya ce, "Sale." Jinjina sunan suka yi sosai, sannan Tima ta ce, "To, daga yau dai har nan da 2 weeks sunanka Alhaji Sunusi Mai Naira." Ta kalli Smina ta ce, "Sunan yayi?" A tare suka ce, "Sosai ma." Sannan Fina ta ce, "Ita kuma momi ɗin fa." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Dila ta yi saurin cewa, "Hajiya Baturiya." Hasi ta ce, "Yanzu dai nawa za mu sallame ku, kafin mu shirya yadda komai zai tafi daidai." Tumba ta ce, 150 ai yayi. Kabir ya ce, "Sala kaifa?" Ya ce, "Ai yanda ta faɗa hakan yayi." Tima ta ce, "Babu matsala, mun ƙara muku naira 50,000 a kai." Hasi ta ce, "Bayan magariba bako zai iso, sai ku zauna cikin shiri." Tima ta miƙe tsaye, ta ce, "Bara mu watsa ruwa, Kabir sai ka kai su masauki." Bayan sun gaisa ne, fake parent ɗin Tima suka tsaida lokaci akan cewa nan da 1 week za a gama komai. A shagaba Tima ta ce, "Dad, 1 week fa ka ce, ka gaji da ni ne?" Tun ba shafa kan Tima ta yi, ta ce, "Yaya za mu gaji da baby?" Turo baki ta yi, ta ce, "To shi ne dad yake cewa nan da 1 week?" Dariya Sale ya yi, irin ta manyan mutanen nan, ya ce, "Baby rigima." Sannan ya ce, "Fahad, za ka sha rigima fa." Sun ne kan shi Fahad ya yi, yana murmushi, don shi a rayuwar shi yana son mace mai shagwaba. Tashi Tumba suka yi, suka ce, "Bara mu bar ku." Godiya Fahad ya dinga zuba musu, har suka bar harabar wajen, ya rage daga shi sai Tima. Dagowa ya kalle ta, ya ce, "Queen, ba kya son ki zama tawa nan da 1 week?" Make kafaɗa ta yi, ta ce, "Sweet pie, ya yi sauri fa." Zai yi magana kenan, ma'aikata har biyu suka yi sallama, suka shigo falo, kowace ɗauke da tire a hannunta. A gaban Fahad ɗin suka dire mai komai sannan suka juya suka fita.
Miƙewa Tima ta yi, ta ƙarasa kusa da shi, ta tsiyaya mai jus ɗin, sannan ta ɗan zauna kusa da shi, ta langabar da kai tana mai wani shi'umin kallo. Sai da ya ɗan kurɓi jus ɗin, sannan ya ce, Queen, country nawa kike so mu je, mi honeymoon ɗin mu a can. Ɗan nazari ta yi kaɗan, sannan ta ce 4, murmushi ya saki, sannan ya ce wanne ƙasa da wanne ƙasa kenan. Murmushi ta sake saki, sannan ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, Paris, Spain, New York, Istanbul. Pad ya ce, wow, Queen, that is my favorite country. Murmushi ta yi, ta ce hat ɗin mu yana tunani iri ɗaya ne, that is why. Sai da suka sha hira, sannan ya miƙe ya ajiye mata bandir ɗin wanke har guda 5, ya ce ta ba wa Mom, murmushi kawai ta yi da ta kalli yawan kuɗin. Har wajen mota ta raka shi, sai da ta ga fitar shi a cikin harabar gidan, sannan ta koma cikin gida. A zazzaune ta tadda Sasi, suna ganin ta suka ce, Tima baki da kyau fa, irin wannan shagwaba haka, ai sai ki sayo ya kasa bacci. Dariya ta fashe da shi, sannan ta ɗan zauna a kan kujera, ta ce mazan ne sai da haka. Dila da ke zaune a wansita ta ce ɗazu zai makamashi ta yi sharing pictures ɗinmu a Instagram kuma ban san dalilin ta na yin hakan ba. Fina ta ce tabbas akwai dalili, tun dama kin san takun saƙa muke da su. Taɓe baki Tima ta yi, ta ce kada ku damu da wata zai makamashi, ni ce maganinta, abu ɗaya kawai nake so, ku nemo min komai a kanta, za ta gane wannan karan ta shiga gonar Golden 6. Hasi ta ce, Tima makamashi ta wuce duk yadda yake tunani. Na farko ita ɗin fa cikakkiyar 'yar safarar koken ce, sannan kuma babu wanda bai san makamashi cikakkiyar 'yar fashi ba ce ba, wallahi Tima zai makamashi don ta kashe mutum ba wani abu ba ne ba, sannan ita ɗin fa 'yar lesbian ce. Dogon tsaki Tima ta ja, sannan ta miƙe tsaye, tana karkaɗa mazaunai, ta ce wannan karan zai ba za ta taɓa cin galaba ba, ni ce zan koya mata hankali, ku dai ku zuba ido ku gani. Hasi ta ce, ni dai na gaya miki, ki bi a sannu, murmushi Tima kawai ta yi, sannan ta wuce upstairs tana waƙar Rihanna har ta shige ɗakinta. Dogon ajiyar zuciya gaba ɗaya suka sauki a tare, Mina ta ce, Tima fa she is serious, wallahi Hasi ki hana ta. Dila ce ta yi saurin tararta da hanzari ta ce, Hasi ki barta, ita ma fa Tima hatsabibiyar kanta ce, I trust her, za ta iya. Fina ta ce, okay, Ruki ta ce, kada ku manta, da Allah muka dogara, kuma shi zai kare mu, ku cire kokonto ko tsoron wata zai makamashi za ta cutar da mu. Bayan Fadi ya koma gida, babban falo ya tarar da mom ɗin shi, tana zaune tare da wasu 'yan mata guda 2, da alama ƙannan Fat ɗin ne. Suna ganin shi suka ce, welcome bro, ya niyi aunty ɗin namu. Murmushi ya saki, sannan ya samu kan kujerar da mom ɗin shi take, ya zauna ya ɗora kanshi akan cinyarta, ya ce she is fine. Shafa sumar kan shi mom ta yi, sannan ta ce, son, ba za ka yi dina ba ne? Shafa cikin shi ya yi, sannan ya ce, am okay mom, Queen ta riga ta cika min cikina da favorite dish ɗina. Murmushi mom ta yi, ta ce, son, ba dama. Ya kuka yi? Murmushi ya yi, sannan ya ce, mom, parent ɗin Queen suna da mutunci sosai. Dad ɗinta ya ce nan da 1 week za a yi komai a gama. Sista ɗin shi suka yi wani ihu, suka ce, wow, big bro ya kusa zama babban mutum. Mom ta ce, gobe ai sai a kai komai idan Allah ya kai mu, don ni kaina na kosa na ga 'yan jikokina. Murmushi ya yi, ya ce, thank you mom, always you are the best. Mom ta ce, 20 miliyan ya ishe ta siyan kayan akwati ko? Maraice fuska ya yi, ya ce, mom, 50 miliyan dai, ita ma fa 'yar babban gida ce kamar mu. Dariya mom ta yi, ta ce, you wish is my comment, tun da ka cika min burina da ka samo abokiyar zama. Miƙewa ya yi tsaye, ya ce, mom, bacci ya fara zuwa, and mom, please, ki kira uncle Kabir, ki faɗa mai ina son invitation card, zan tura mai komai da komai, sai ya buga min, please. Ok mom ta ce, sannan Fadi ya bar wajen, yana waƙar DJ Khalid yana rawa, har ya fice daga falon. Tun daga matattakalar jirgi nake iya hango wani haɗaɗɗen matashin saurayi wanda aƙalla zai iya kai shekara 32. Dogo ne sosai, wankan tarwaɗa, yana da dogon hanci da kuma ɗan madaidaicin bakin shi, pink color, sai sexy eye ɗin shi wanda suke farare tas da su,
gashin girar shi yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara mai kyau. Don gashin girar nashi a cike yake kuma baƙiƙirin da shi. Side post ɗin shi yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara mai kyau. Sai gashin kan shi wanda ya kwanta luf-luf da shi sai sheƙi yake yi gwanin ban sha'awa. Sanye yake da blue ɗin suit masu ɗaukar ido. Fuskar nan tashi a haɗe babu ko alamar dariya a fuskar shi. Cike da nutsuwa ya sako daga matattakalar jirgin, yana sakowa aka hau sara mai ko kula su bai yi ba. Ya yi gaba suka take mai baya har wajen da suka yi fakin ɗin manyan motocin da suka taho da su. Da sauri suka buɗe mai gidan baya ya shiga ya zauna, sannan suka yi saurin rufe mai murfin motar suka shiga cikin sauran motocin suka bar harabar cikin airport. Kai tsaye babban polis hedikwata suka nufa, a tare suka faka motocin, da sauri aka buɗe wa ɗan saurayin ƙofar mota ya fito. Yana fitowa wani matashin saurayi ya zo ya sara mai, sannan ya ce, sa, bincike ya nuna akasarin laifukan da ake aikatawa a ƙasar nan mata ne, sai dai ƙungiyoyinsu daban-daban ne. A haka suka ƙarasa cikin katafaren ofis ɗin shi, ko zama bai yi ba, ya ce, Jacob, duba min sunayen matan da kuma hotunansu yanzu. Ok sa, Jacob Yakubu ya ce, sannan ya dukufa akan aikin da aka sa shi cikin na'ura mai kwakwalwa. Samun guri ɗan matashin saurayin ya yi, ya zauna a kan kujera, kuma daidai lokacin ne ɗaya daga cikin wayoyin shi da ke ajiye a kan tebul ya yi ringin. Murmushi ya saki, sanin wanda yake kiran nashi, cike da nutsuwa ya ɗauki wayar. Cikin wata irin murya ya sallama, daga dukkan alamu da mahaifiyarsa yake waya, daga can aka amsa haɗe da cewa, El Mustapha, ka isa lafiya dai ko? A karo na biyu ya kuma yin murmushi ya ce lafiya kalau Hajja. Daga can ta ce masha Allah, in ce dai ka ci abinci. Murmushi ya kuma saki, sannan ya kai dubansa akan cikin shi ya ce kai Hajja, sauka na fa kenan. Daga can ta ce ina guje maka tashin wannan ciwon naka fa El Mustapha, ba na son kana wasa da cikinka, shi yasa na so Aisha ta biyo ka, amma ka dage ka ce kai san ba za ta biyo ka ba. Murmushi ya saki ya ce Hajja ki yi haƙuri, yanzu zan sa a kawo min abinci na ci, kuma kin san aiki ya kawo ni, shi yasa na ce kada ta biyo ni. Daga can ta ce ni dai na gaya maka, sannan ta katse wayar. Bin wayan yayi da kallo yana murmushi sannan ya girgiza kai, sannan ya danna wani abu da ke gaban shi. Ba a jima ba wata gajeriyar mace ta shigo, sai dai sanye take da uniform, cike da girmamawa ta ce sa, ba tare da ya ɗaga idon shi ya kalle ta ba, ya faɗa mata abin da yake bukata. Ok sa, ta kuma cewa, sannan ta bar ofis ɗin. Bayan fitarta ne Jacob ya ce sa, na samu hotunan 'yan mata guda 10 kuma daga dukkan alamu ba ƙungiya ɗaya suke ba. Murmushi El Mustapha ya saki, sannan ya ce nice job, za ka iya fito min da gaba ɗaya pictures ɗin? Ok sa, Jacob ya ce, sannan ya mai da hankali akan na'urar. Tima da tashinta kenan a bacci, wayarta ta ɗaururi, tana dubawa ta ga sunan Fat baro-baro a jikin sikirin ɗin. Ɗan guntun tsaki ta saki, sannan ta miƙa hannunta ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta, tukunna ta yi magana. Fat daga can ya ce, Queen, albishirinki, ta ce goro, ya ce mom ta ce yau za a kawo kuɗin komai da komai. Taɓe baki ta yi, sannan ta yi wani ihu, kamar da gaske, ta ce, oh my god, sweet pie, I am so happy. Daga can Fad ya ce 50 miliyon ya ishe ki yin komai ko? Ƙasa da murya ta yi, ta ce no sweet pie, ka ƙara 10 miliyon a kai. Fad ya ce okay Queen, you wish is my comment, turo min da account number ɗinki. Wani shi'umin murmushi ta saki, sannan ta ce okay sweet pie, ba za ka zo yau ba ne? Fat daga can ya ce zan zo bayan isha fure, saboda muna da meeting around 7 da dadi. Murmushi Tima ta yi, ta ce okay, let me send your account number. Katsewar da suka yi a tare, da sauri ta duro daga kan gado, ta yi waje tana ƙwalla wa Sasi kira. Su ma da sauri suka fito. Tima ta ce guys, yau fa za a turo da 60 miliyon na kayan lefe. Wani ihu suka yi a tare. Tima ta ce Hasi, ba na account number ɗinki a tura mai, don yana turo da kuɗin nan za mu bar garin nan. Rungume juna suka yi suna ihu, sannan suka samu waje suka zauna. Tima ta tura ma Fad account number, a wajen suka ji alert, wani ihu suka yi. Ƙarar wayar Tima ne yasa suka yi shiru. Tima ta ce Fad ne, ku yi shiru. Ɗaukar wayar Tima ta yi, ta kara a kunnenta. Daga can Fad ya ce Queen, kin ga alert ko? Taɓe baki ta yi, ta ce sweet pie, ban gani ba, bara na duba. Ok ya ce, sannan ya katse wayar. Kallon Sasi ta yi, ta ce ku tashi mu fara shiri.
Hasi ki sallami ma'aikatan nan. Oke ta ce, sannan suka tashi, kowace ta wuce ɗakinta, ta fara shiri. Hasi kuma sallamar ma'aikata ta yi, sannan ta wuce ɗakinta, ta fara shiri. 11 daidai suka gama shiryawa, sai da suka tabbatar sun haɗa inasu, sannan suka saka kayan a cikin akwati. Kiɗin gidan suka miƙa wa Kabir, sannan suka cika mai sauran kuɗinsa, sannan ya buɗe musu gida suka shiga motocinsu suka bar harabar gidan. Dila ta ce sai Abuja kenan, ɗaga mata kai Hasi ta yi. Tima ta buɗe wayarta, ta cire sim card ɗin ta kakkarya shi, ta watsa shi waje bi iska. Sabon layi ta saka, gab da magariba suka isa Abuja, kai tsaye mai ta ma suka nufa, da yake sun riga sun yi rentin ɗin gida. Wani haɗaɗɗen gida suka nufa, suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu gate, suka shiga cikin harabar gidan. Bin gidan suka yi da kallo, a tare suka fito daga cikin motocinsu. Ruki ta ce irin wannan gida kamar ba za a mutu ba, gaskiya ya haɗu. Ƙarasawa cikin gidan suka yi, a falo suka zube, a gajiye, Tima ta ce ga mu a birnin tarayya. Yanzu za mu fara dil ɗinmu da Najib. Salamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.